aka kawo ma matan nan ka shigo ranar da kuka fara haɗuwa a ɗakin nan, to ce ne ta cire ɗan kwalin kanta sai ka ɗora hannunka a tsakiyar kanta. Wannan kaga identity ɗin ɗan adam ke. Kafin nan duk asrarunka yana jikin nan. Ba gwamnati tana yi wa 'yan ma'aikatu ba a yi maka wani ID card ko a ce ka kawo ID card ma kaza, ai kwafa suka yi. To na wannan na gwamnati me ma a jiki, sunanka ne kurin a jiki da kuma file number. To file number ina ruwan wanda ita to shi ko nan komai yana ciki, komai ina ciki. Duk zanen da ka gani a nan akwai karatun da ake biya ma, duk zanen da ka gani a nan akwai bayanin ka da yake yi a nan. Ba wani rago bayanin ka da Allah ya rage bai faɗa a nan. Shi yasa ba a taɓa samun na mutum biyu sun yi daidai ba, domin kowanne akwai lissafin da aka shirya mar. Ka je ka ɗau tawada ka dangwali wannan ɗin babban nan ka dangwala, sai ka dangwalo wannan ka dangwala, ka kalli zanen na wannan da wannan da wannan da wannan har na biyar ɗin nan, za ka ga ba su yi kama da junansu ba su kansu. To kowanne zanen akwai abin da yake cewa. Nan gurin dungun nan ɗinka wajen gefen ƙarshen nan akwai bayaninka da yake mai zurfi, akwai bayanin ɓangaren lafiyarka a jikin wannan hannun, akwai bayanin ɓangaren yanayin jikinka a jikin nan gurin. Duk wani abu yana nan a jikin hannunka, cikin ulumul kai. To su za ka ɗauka sai ka ɗora a kan matan nan. Mazalla ce sai ka ce Allahumma da dukkanin waɗannan asararan da suke cikin zatinka, sai ka ɗora a kan nasiyatu ha makwarkwaɗar kan matar, ita kuma nan ne majami'u nata. Sai ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha, duk alherin matan nan ina roƙonka. Sai ka ce kuma wa khaira ma jabaltaha alaihi. An gama da sharika nan, an gama da genotype, ya gama da su, an gama da su. Sai ka ce wa a'udhu bika min sharriha, kuma ubangiji ina roƙonka, ina neman tsarinka daga sharrin yarinyar nan. Mai giggiwa ce, ba ta jin magana, mai tashin hankali ce, shine sharri hake. Wa sharri ma jabaltaha alaihi, da kuma sharrin can da wanda daga halara aka shirya lissafin ta in ta taho, wannan sharrin zan yi aran gama da shi. Shi ma ina so ka dauke shi yanzu. Shi wannan sharrin fa bata san shi ba, sharika bata shigo nan ba, jana ta bai shigo nan ba. Sharra ma jabaltaha alaihi shine ƴaƴan da za ta haifa duk masu sikila ne. To anan za a ɗauke su a baka sababbi masu kyau, waɗanda ba wani kai dai ka gasgata annabi a zuciyarka, ku bi shi da kyau. Allah ne ce wa tabi'uhu, ku bi shi. In kun bi shi sai la'allakum tahtaduna, na rantse da girma na da buwaya ta sai kun shirya, in ji Allah. To a ba annabi da kyau, komai zai samu. Arzikin kuma yau da gobe kuma Allah zai baka. Shi sa shugaba